Rasha da Ukraine suna da muhimmanci ga nahiyar Afirka. Sunana Abdulbaki Aliyu Jare. A cikin wannan bidiyon zan baku bayani kan yadda rikicin Rasha da Ukraine zai shafi nahiyar Afirka. Rikicin Rasha da Ukraine ya sanya farashin mai ya tashi sama da dala 100 a kowace ganga, karan farko da ya haka a cikin shekara 7, wato tun shekarar 2014. Hakan zai sanya a samu ƙarin farashin kuɗaɗen zirga-zirga da kuma kuɗin mai. A baya-bayan nan mutanen Kenya da Sudan da Morocco sun yi zanga-zanga kan matsin rayuwa. Amma duk da haka ƙasashe irin su Najeriya da Angola za su samu ƙarin kuɗaɗen shiga domin suna da arzikin man fetur. Amurka ta bayyana cewa za ta sanya takunkumi mai tsanani ga Rasha. Putin ne ya zaɓi wannan yakin kuma shi da ƙasarsa za su ɗanɗana kudarsu. Amurka ta bayyana cewa wannan takunkumi zai gurgunta tattalin arzikin Rasha sannan kuma zai hana masu amfani da fasaha. Hana wa Rasha amfani da dala Amurka wajen cinikayya zai shafi nahiyar Afirka, domin kuwa akwai cinikayya ta sama da dala biliyan 20 tsakanin nahiyar Afirka da kuma ƙasar Rasha. Haka zalika, wannan rikici zai shafi kayan abinci, domin kuwa ƙasashen Morocco, Tunisia, Libya da kuma Masar suna shigo da alkama sosai daga ƙasar Ukraine, wanda hakan zai iya shafa farashin biredi da kuma wasu kayan abinci. Sannan kuma hakan zai sanya su da su nemi inda za su samu alkama. Sannan kuma akwai fargaba kan lafiyar ɗalibai 'yan Afirka da suke a ƙasar Ukraine. Najeriya na da sama da ɗalibai 4,000 a ƙasar Ukraine. Haka zalika ita ma Ghana tana da kimanin ɗalibai 1,000 a can. Da misalin karfe 6 na asuba sai muka ji wani bom ya fashe, sai aka fara hayaniya, mutane na tattara kayansu suna ƙoƙarin ficewa daga babban birnin don neman wurin da za su tsira. Ƙungiyar haɗin kan Afirka ta nemi da ƙasashen guda biyu su tsagaita wuta sannan kuma a samu sulhu. Amma jakadan Kenya a Majalisar Ɗinkin Duniya ya soki ƙasar Rasha akan harin da ta kai wa Ukraine. Sai dai a baya-bayan nan ƙasashen Mauritania da Mali da Burkina Faso da kuma Niger duka sun nemi taimakon soji daga ƙasar Rasha. Shin hakan zai tilasta masu da su goyi bayan Rashar? Barkewar yaƙi a Ukraine ɗin zai shafi ƙasashen Afirka kamar yadda zai shafi ƙasashen duniya. Amma a halin yanzu sai dai a zira ido a gashin ya za ta kasance.